Labarai da dumudumunsu daga jamhuriyar Nijar. Yadda mutanen jamhuriyar Nijar suka yi wani shagali wanda suke kira wai bikin binne ECOWAS. Masu sauraro ku gyara zama ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha ta mai dimbin albarka wato Hantsi Top TV. Masu sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai dimbin albarka wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda ba biyo da kokari a cikin su. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai dimbin albarka. Masu sauraro ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi akan jamhuriyar Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS. Bayan da ƙasashe guda uku suka fita daga ƙungiyar ECOWAS, wato ƙasar Nijar da kuma ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, sai a jiya ne mutanen jamhuriyar Nijar suka fara wani shagali wanda suke kira bikin binne ECOWAS. Babu shakka mutanen Nijar sun yi wannan shagali ne bayan da ƙasar Nijar ɗin ta fice daga ƙungiyar ECOWAS, yayin da suka dinga yin zanen tambarin ECOWAS suna binne shi suna ƙona shi, suna ikirarin cewar wannan biki ne na binne ECOWAS domin kuwa babu su babu ƙungiyar. Duba da yadda mutanen jamhuriyar Nijar suka yi wannan shagali yana nuna cewar tabbas sun ji matukar daɗi da fitar ƙasarsu daga ƙungiyar ECOWAS, domin kuwa suna ta wasa da ababen hawa suna farin ciki da celebration, yayin da suke ta wake-wake da raye-raye saboda ƙasar tasu ta fice da ƙungiyar ECOWAS. Ta ɓangaren ƙasar Mali da Burkina Faso su ma haka abin ya kasance, domin kuwa su ma suna ta gudanar da shagali da murna da celebration sakamakon ƙasashen sun fice daga ƙungiyar ECOWAS. Sai dai ta ɓangaren shugaban ƙungiyar ta ECOWAS wato shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce sun ji ba daɗi, domin kuwa bai kamata a ce a ƙasashen Afirka wasu sun ware kansu sun fice daga ƙungiyar ta ECOWAS ba, domin kuwa ƙungiyar ECOWAS ita ce ƙungiyar da take haɗa kan dukkan ƙasashen Afirka. Idan aka ce wasu sun fara fita daga cikin ƙasashen Afirkan, to tabbas wannan alama ce da cewar babu kishin Afirka a ciki. Sai dai su kuma ƙasashen guda uku tun kafin su fice daga ƙungiyar ta ECOWAS sun ƙirƙiri ƙungiyarsu wadda suke kiranta AES. Ƙungiyar AES dai ƙungiya ce da ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso suka haɗe kai suka ƙirƙire ta domin tabbatar da tsaro a ƙasarsu na mulkin soja da kuma tattalin arziki da kuma ci gaba da za su kawo a cikin mulkin nasu na mulkin soji bayan da suka hambarar da shugabannin ƙasan na dimokuraɗiyya. Babu shakka yadda suke gudanar da wannan shagali shine abin da ya karaɗe kafafen sada zumunta, domin kuwa ana ta ganin shagalin nasu wanda suke ikirarin cewa sun binne ƙungiyar ECOWAS, wanda suke cewa kuma babu wani abu da zai ƙara haɗa alakanta su da ƙungiyar ECOWAS, domin sun zama 'yan ƙungiyar AES wadda ta ke da shugabanni kamar haka, da shugaban ƙasar Nijar da kuma shugaban ƙasar Mali da shugaban ƙasar Burkina Faso. Masu sauraron mu kada ku manta, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni. Idan wannan shine farkon shigowar ku, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai dimbin albarka wato Hantsi Top TV. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu.